rana ƙara yanzu auren ku shi aka daura amarya. Taro yi taro na ga auren kuwa ba hamayya, dole in ta murna tun da auren akwai soyayya. Rayuwa ta kyau a gare ku auren ku babu kiyayya. A yanzu kun daɗa samun dama rayuwa ta sauya, a rana ta wuye na ku da ke da shi kar ku nuna kiyayya. Allahu ya sa albarka cikin gidan ku ku zauna da juna. Auren ku shi aka daura ku zauna lafiya a gidan kuwa. Lokaci ya canza muku zanyo kira a gare kuwa. Tunda kun cika buri a yau ni ma na zo gaishe kuwa. Ku yi zama da amana a aure sirri ya zama na kuwa. Hakuri shi za ku yi da juna sirri ya zama na kuwa. Sannan ku sani an yawo ne kun cike burin kuwa. Ku yi zaman kwana ke zama laukar ku yadda kuwa ne da juna. Masauri yau ka zama ango zan kira a gare ka. Rayuwa ta sauya muku yau ta zama matarka. Yanzu nauyi na ta yau ka sanya haye bisa kanka. Hakuri shi za ka yi idan ta yi kuskure a gare ka. Ti da share tufafi ka gane na ta ya hau kanka. Masauri ya zama angon na za a tukar da kuwa ne da juna. Ka taki da sirrin amarya kan a sake a ɗakiya. Ki zamo mai yin ladabi biyayya ki tsaro girkiya. Ko ina a bikin kuwa na ta yabo akan halin kiya. Tarbiya gare kiya kuma kin iya girkiya. Dole ne ne bekiya tunda an miki makiya. Sannan ya mai kirkiya haƙuri shi zakiya. Za a sake a ɗakiya. Yau na ja'atu ta zama amarya dole ne na yi murna ta aure. Ga amarya ta yi kwalliya sai ka ce zinare. Tana takunta da ɗaya za a kai ta da tare. Ga gawaye nan da abokane yan uwa sun jere. Abdul zamani mai waka yau bikin naku yayi albarka. Yan uwa da abokan arziki duk suna san barka. Ga iyaye nan da farin ciki yanzu sai san barka. Mu nemi kuma na biki Allah ya sa albarka ta aure. Ga iyayen anguwa yau zan gaisuwa a gare ku. Ga mahaifin anguwa Alhaji Nuhu na gaishe ka. Hajiya ne har ta jinjina yanzu sai san barka. Ga iyaye nan gun amarya yanzu zan gaishe ku. Maman amarya Hajiya Husaina ina gaishe ki. Alhaji Husaini ina maka marhina jinjina a gare ka. Abdul Jalal gaishe ka Allah ya sa albarka ta aure. Ga abokan ango yau zan kira a gare ku. Abubakar Mamayo Abdul na ɗari murna. Musa 0S0 ga gamba na yin murna. Nazifa na gaishe ka Umar ma ina gaishe ka. Sani Kwaro sarkin gwara kai ma ina gaishe ka. Musa da Kawula murna Ibrahim ina gaishe ka. Mai kudi na yin murna Umar Sanyi na yin murna. Ibrahim ne kwayan ka kai ma kana ta yin murna. Hausa ya rabu na yi murna sannu sarkin ɗinkiya. Kawayen amarya barka babbar kawa gaishe ki Jummai Allah sa albarka. Salima na yin murna Hannatu ma na murna. Zainab Blessing murna sannu Khadija na gaishe ku. Yasmi na gaishe